Assalamu alaikum akramaka Allah, ina da tambaya. Ka bari sai an sha ruwa. Wato tsakani da Allah Tinubu ya raina mana wayo. Ka duba lokacin kamfen bawan Allah nan sai layi yake yanda ka san mai farfadiya amma yana cin zabe ya ware yanda ka san gare gare. Ba da Allah. Mu je tambaya na gaba. Wannan mai tambayan yana cewa akaramakallahu a matsayina na dan arewa wa ya kamata in zaba a matsayin shugaban kasa 2027. Aikin banza ko an gaya muku ma ana baku taliya leda 3 da sauya muku tunani mayu kawai. Dalla mu dai tambaya na gaba. Akaramakallahu me zaka ce akan tabarman da shehi dan gidan Tinubu ya siya zai raba ma yan arewa? Allah sarki labari ya iso mai kenan. Babu tabarman da za a shimfiɗa gawawwaki da aka kashe a Zamfara. To shi dan gidan Tinubu mun gode. Allah ya saka da alheri abinda kuka mana kuma Allah ya muku. Sannan kuma Allah ya isa. Dan gidan Tinubu ne ba? Allah ya sa a zara ilimi. Wannan mai tambayan yana cewa shin akaramakallahu zan iya shan hannu in rungumi kawata Kirista a yayin da nake azumi sakamakon mun saba gaisawa da ita kar ta ji ba daɗi. Tunda uwar na tuna ashe muna azumi. Tunda mahaifiyarka ce ba ka ta tsine ma. Yana iskanci ne. Ita bara ta daga ma kafa bata san ana azumi bane in kun saba iskancin ku. Yasa wata Ramadan ba za ku daga kafa ba. Wannan iskanci ne. Akaramakallahu wanda shawara zaka ba ma yan arewa domin su farka akan zaluncin da ake musu? Ya kuma su kawai su gaba da baccin yan arewa ko dukan su kai ba za su farka a baccin nan ba. Saboda haka mun gaji ba uban da za mu kada kasa. Da zai tambaya na gaba. Assalamu alaikum. Akaramakallahu yau kai latti. To a dake ni. Zancen banza zancen wofi biya na kuke ba sai a kuka yi ma na zo tafsirin ba. Ba na son rinin wayo ina fada abin yi fa ina da sana'a. Wannan mai tambayan yana cewa shin akaramakallahu zan iya buɗe baki da ashar? Suna na Salihu daga nan jihar Nasarawa cikin garin Lafiya. Su kan da su iya ba laifi ba ne. Ai ya zo mana a wani babi muddin aka hana su ashar akwai wanda zai ce azumin ma ba zai yi ba. Saboda ku da ku iya mu je tambaya na gaba. Wannan mai tambayan tana cewa shin akaramakallahu zan iya buɗe baki da garin kwaki? Za ta iya mana in dai ubanta iya murni ne. Mu je tambaya na gaba. Akaramakallahu shin me zaka ce akan birom ɗin da suka tara musulman mu a hanyar fanshin suka kashe mana su a cikin wannan watan azumin Ramadan? Su jira zuwan mu. Ai iya abin da za su iya kenan sai dai su tara mutane a hanya su kashe. Su fito mana ai fito na fito matsoratan banza matsoratan wofi. Ba za su iya zuwa cikin gari su yi komai ba sai dai su kama mutane inda suke da karfi su zalunci mutane su kona su binne ko siyar a cikin rafi. Amma ba za su iya fitowa a yi gaba da gaba ba matsoratan banza matsoratan wofi in kuma sun ji haushi su fito a yi fito na fito da su don ubansu. Allah ya isa kuma wallahi ba za mu bari ba. Ko da kai wani abu ne Babu. Kaga me wannan mutumin yake cewa kuwa? Ai ina so in tabbatar maka da cewa ba a taɓa yin wani shugaba da 'yan Najeriya suke so ba kamar Tinubu. Yaushe muka yaka da shi wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi da sai ya raba kin ya ci mana albasa ba wallahi ƙarya ne. Wannan ba shi bane Nuhu na labari na ko? Shine wanda ina ce bai da uban nan. Shine ya cika ya batse. Munafiki an ce haram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato anan yayi uba. Dole ka ga kai tsakanin mu da kai Allah ya isa. Kuma wallahi ido na idon ka. Sai na kwada ma magana. Sufa. Na'am. Zo in aike ka. In ka je kana wasa da ruwa ko? Ka je wajen Tanimu. Ka ce baka attarugu na 200, tumatir din 300. Ba 500 ba kenan? 500. Nawa canji na kenan? 80. In baka 1000 ka siyo min abin 500 ka ce min canji na 80? To in ba 80 na ba muna na to. A gaskiya to akwai matsala. Malam Dogo. Zo.
ku je da sufa wajen Tanimu a siya min tumatir din 300 a tarugun wangaro ka yafi ka wayo ai a ina wala ƙarya ni yi ni wayi ba yanzu ka siya min tumatir din 300 da tarugun 200 nawa canji na zai kama wallahi wangaro ƙarya yake ba ni sai ne da yake ba aikin banza kana ganin shi dan karami haka to yafi ka hankali da tunani a ina bai yi ni hankali ba wallahi Akaramakallahu ina da tambaya ne. To Allah sa na sani. Me zaka ce akan mutanen da suke posting din kayan shan ruwansu akan social media kuma suna daga wa talakawa hankali? Wuta balbal. Mu je mu ha. Wato ba za ka gane kuna da musulmai da yawa a unguwanku ba. Sai a watan Ramadan. Ha, wannan ne me? Allah sarki daga ganin su furame ne sadaka suke rabawa. Kudin ka naira 3,500. 3,500? Ha ba sai ka ce dan goge zunubi? Ya kusan haka ne. Malam wannan yar misira ce. Naira 200 nake siya. Me ashwakin? Ashwaki. Ba irin na 200 bane wannan. Kai hakuri zan baka 500. Wallahi ba za mu sai 500 ba. Kai hakuri ta man canji. Mu je mu ha. Dubu ne ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kokari? Alhamdulillah. Ya kuke? Ya kuma ibada? Alhamdulillah. To masha Allah. Jama'a ko kun san alfanu da muhimmanci da lada da yake cikin ashwaki yayin azumi? Sai dai ka ce kawai ka zo kallon ashwaki. Wallahi. To nawa? Akwai na 5,000, akwai na 3,000. Ashwaki? Wannan yar misira ce. Ai ko ɗan Saudiya ce. To, kai baka san lada ne? Ko da ina so dai baran siya ashwaki naira 3,000 ba. Aba. To akwai matsala. Nawa da ka siya? Naira 200 na san ake siya. 200? 200. Kai, anya wannan da karba azumin shi kuwa? In bara ku siyar ba ku. Ka kuɗin. Kai. Ya na ka ban wannan siririn? Ai iya kuɗin ka iya shagalin ka ne. Shi dan uwan naka siya mai ne ko ba da? Yana ulsa. Yana ulsa. Yana da ulsa baya. Kai, me yana ka azumi? Ulsa ne sana. Ƙarya kake kuma ka fito rana ka zauna ka sai ashwaki in ba ka ba mu tafka ma rashin mutunci. Bai da kuɗi to. Ya to kawo. Mu je mu ha. Akaramakallahu ya azumi. Ba mu fara ba. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ina wuni? An wuni kalau? Lafiya kalau ya kokari. Alhamdulillah. Ga Allah malam muna so a taimake mu ne da na makari tun saba mu ci abinci ba. Ikon Allah. Malam kalau kake ta daga hannu kaman yalo fifa. Kaga ina so in cire wani bidiyo ne tun ɗazu nayi network ya ƙi bar ni cire. To amma nan wajen akwai network sai dai ko in baka da data. Yanzu fa na sai data 10 gig. 10 gig. To ka san ai datan suna suka tara wani application kake amfani da shi? Aljan data. Aljan data. To datan ka ya bata. Malam ban gane data na ya bata. To ka sa 10 gig kan har yanzu bai sauke ma bidiyo ba ka kai ma ka san akwai matsala gwada sauke application din Bardetic a Play Store yanzu ka gani. Gashi nan. Yawwa. 200 suke sai da data 1 gig. 200? 200 suna sai da data kati cable subscription example ne public duk ana biya ne ka gan shi nan. Yawwa. Da ka ga farashin. Kaga kuma ka gani 200. Wallahi kuma ya maganar makarin namu. A dole in ba ku makari. Yawwa. Dole in ba ku makari gaskiya. You think say they wise? Maganar makarin fa. Wannan mai tambayan yana cewa to dakata. Ka san kowa da abin da ya dame shi. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za mu tallata muku shahararren ruwan mai suna Bristol Water kanin Zamzam. kanin zanzan kuma. Haka masu sha suke faɗa. Saboda can shi da inganci sannan kuma in ka sa a bakinka ba za ka je na gardi ko hammi ba. Yawwa wannan ruwa na Bristol Water kuma yana ƙara lafiya. Sannan za ku ji daɗin shi a wannan watan azumin. Sakamakon in ka sha da asuba da rana ba za ka ji azumi na gara ka ba. Sakamakon shi ba a fitsarin shi barkate. Saboda haka ana tallata muku shi da numban waya don mai bukata sai faka ya kira domin a tura mishi duk inda yake.
Salamu alaikum. Ina wuninku? Ya kokari, ya kuma ibada. Fatan duk duniya lafiya. To masha Allahu, ku gode wa Allah. Ina tallata muku ashiwakin mu yar Misira. Daga can muka kawo ta. Naira 500,500. Guda biyu naira 7,000. Ya za ka iya sa ba damuwa yi. Ashiwakin? Yar Misira ce fa. Ko daga Madina ne. Ku ba da kuɗin. Sannan muna tallata muku application ɗin mai suna Data Moso. Application ne wanda ake siyan kati, data, cable subscription, example ne public duk ana biya. Sannan komai nasa akwai arha banza. Sannan kuma datan su baya fluctuating. Idan kuka sauke application ɗin tana fluctuating ku kira ni ku zage ni, zan ba ku number waya ta. Assalamu alaikum masu yamma abota kallon shirye-shiryen comedy dukanmu na Muje Maha. Ga wanda bai san sunan YouTube channel namu ba, sunan YouTube mu Muje Boy Hausa TV. Za mu ci gaba da kawo muku comedy dukan Muje Maha, malam da maha, wanda zai sa ku nishadi da farin ciki. Mun ga kiraye-kirayen ku na cewa tun da azumi ya kama ba mu sake muku sabon update ba. To ga yana na azumin mun tattara muku su masu daɗi, ku yi mana sharing ɗinsu, ku yi liking. Ga masu so su dinga yi mana magana, maybe wani lokacin ba mu ɗaga waya ba, ko me kuna so ku bayyana ra'ayinku. YouTube ba kamar TikTok da Twitter da Instagram ba ne. Za ku je kawai comment section na YouTube ku rubuta mana dukkan ra'ayoyinku, ko very good, ko done, ko wani maganganu da duk kuke so ku yi mana a comment. Za ku rubuta muku, za mu dinga yi muku reply. Nan ne wajen chatting ɗin mu a manhajan YouTube, tunda shi ba wajen message chat. Mun gode. Ga wanda bai iya yin subscribing ba kuma bai san inda zai taba a YouTube yayi subscribing channel din mu ba, yadda in mun saki bidiyo zai ganshi message ya faɗo mai akan wayar shi. Za mu yi bidiyo mu dora muku ga yadda za ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku dinga yi mana sharing din bidiyoyin nan. Comment din ma za mu nuna muku yadda za ku dinga yi mana comment da sauransu. Mun gode. Ku yi mana sharing bidiyon nan masoya, sai mun ga. To ga wanda ba ta san sunan channel ɗin ba, ga yadda za ku rubuta. Za ku je search ɗinku na YouTube, sai ku rubuta J Boy Hausa TV. To kun ga yadda za ku rubuta sunan, kuka rubuta J ku bada gap, Boy ma ku bada gap, Hausa TV in za ku ga ya fito, amma za ku iya ku ƙara sashi. Sannan ku danna searching. Idan kuka danna kuka bashi minti kaɗan yana buɗewa, to ga YouTube ɗin mu nan mai wannan logo ɗin J Boy Hausa TV. Sai wannan bakin abin subscribing nan za ku danna. In kuka danna subscribing din za ku ga ƙararrawa ga ta nan allow all, sai ku danna ƙararrawa. Shikenan, shine duk sanda muka saki sabon update za ku shiga kan profile ɗin mu ku duba ku ga mun saki sabon update, sai ku shiga ga yanan nan Muje Maha duk wanda kuka zaɓa za ku kalla. Mun gode masoya, sai an jima. Ku dinga yi mana comment, kuna bayyana mana ra'ayoyinku a cikin comment section.